Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu saurari a ciki da wajen jihar Sokoto, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da warhaka, da fatar ana cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da daren yau. Barkamu da sake kasancewa da ku masu saurari a cikin ƙayataccen shirin nan naku mai farin jini, shirin fassarar mafarki a musulunci. Shirin da ake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Sunana Bashar Muhammad Dange, da iyawar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin a wannan makon. Tumadalla masu saurare, kamar yadda kuka sani, shirin fassarar mafarki a musulunci shiri ne da muke kasancewa da Malam Aliyu Yakubu Gobirawa, wanda yake kokarin fassara mafalkayen da kuke turo mana domin fassara muku. Shiri ne da wani ban Allah ya dauki nauyin a kawo ma ku masu saurare domin bayar da tasa gudunmuwa a cikin al'umma. A kowane makon kamar kullum, kamar yadda na ambata, muna kasancewa ne tare da malam, kuma yanzu haka a zauren gabatar da shirye-shiryen namu muna tare da malam. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi, da kuma sake kasancewa da kai. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah gafarta malam, kamin mu tsunduma gadan-gadan wurin karanta sakonnin da masu saurare suka aiko mana, sai na fara da karanta musu lambar wayar da ake turo sako akai. Turo sako ake yi ba kira ba, kuma da fatar masu saurare za a bi wannan ka'ida. Lambar waya ita ce 070 63 60 66 92 070 63 60 66 92. Wannan ita ce lambar wayar da za a turo sakonnin mafarkayen da kuke yi ɗaya bayan ɗaya, da iyawar Allah malam zai bi su kuma za a fassara muku. Kai tsaye malam, za mu ji ga saƙonmu na farko a cikin wannan shirin, wanda yake cewa assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Sunana wance daga jihar Kano. Ta ce ba ta da aure, kuma 'yar shekara 21 ce, amma kuma tana zaune ne a ƙasar Dubai, kuma ta kammala karatunta. Ta ce malam, dan Allah, ta yi mafalki da misalin karfe 9:30 na safe ta sa takalmi maron kalo, wata kala ce wadda ake cin maron mai ado, amma ta ce ban san takalmi na ko nawayi ba. Ta ce ba da san takalmin ko nawayi na ba, a zahiri kuma takalmin ba na tana ba. Allah ya gafarta malam, menene fassarar wannan mafalkin nata? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام ورحمة الله. su takalma a wajen malaman fassarar mafalki sun danganci wanda ya mafalkin. Wani lokaci za su iya nuna cewa mutum tafiya ce zai yi, wani lokaci suna nuna dabban mutum ce, wani lokaci kuma su nuna matan mutum ko kuma mijin mace in ta mafalkin tasa, da sharaɗin misali idan ba ta da aure, ko kuma akwai wani abu wanda yake ƙarina wanda ke nuna hakanan. To kuma in an ga takalman malam fasara mafalki sun ce ana so a lura da kalar su, domin ita kalar su ita za ta mayyaze bayani ya fito cikakken shi. Misali ita da ga ta ce ta mafalkin marun kalo, wadda ya zamanto su malam fasara mafalki suna lura da kalolin, yana nuna cewa lalle idan ba ta da miji ko kuma babu wanda ya magana game da ita, to ya nuna za ta samu wani miji wanda yake mutumin nan zai nuna mata soyayya sosai, kuma yana da abin hannun shi. To Allah ya samu dace. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Garkuwa FM. Wai mai gida ne da suke tare da shi, kuma suna aiki, kuma shi babba ne, yana da mukami, ma'aikacin kaki ne. Ya yi mafarkin ya firgita shi, ya ce a yi mishi tambaya.
ya yi mafarkin rana ta fito daga yamma yana tare da abokan aikin shi, duk mukaminsu ɗaya, amma ya ga suna kuka. Don Allah a yi muna fassarar mafarkin. Sako daga wani bawan Allah daga jihar Legas. Allah gafarta malam, ka fahimci wannan sakon? Kamar shi mai tambayar ba shi ya mafalkin ba. Ba shi ya mafalkin ba. Mai gida gare shi. Kuma ya ce mai gidan nashi yana da mukami kuma ma'aikacin kaki ne da sauransu. So kaga ya yi mafalki ne wai rana ta fito daga yamma kuma yana tare da abokanan aikinsa. To. Kuma duk mukamin su ɗaya. Duk mukamin su ɗaya. To shi fitowar rana yamma a wajen malaman fassarar mafalki sun ba shi huska biyu, wajihi biyu yake da shi. Da in gehin masu mulki ne ma'anar shi daban, in gehin waɗanda ba su da mulki ne shi ko ma'anar shi daban. Kuma ya fi kawo gare su masu mulkin. Idan mutum ya ga rana ta fito ba mafitatta ba, kamar ta fito yamma maimakon asali inda ta saba fitowa, to yana nuna in mai mukami ne samun ƙarin girma za a ƙara mishi mukami. Amma in wanda yake shi ko bai da mukami ne, kamar tonon asiri ne gare shi. Domin wai su malaman fassarar mafalki sun dogara kan cewa alamomi na alkiyama yana daga cikin ita fitowar rana yamma yana cikin alamomi. Shi kuma idan alkiyama ta yi, duk wanda yake ba shi da gaskiya ko kuma yana da wani abu asirin zai bayyana. To sun dogara kan wannan, amma ga masu mulki sun ce ƙarin girma ne. To Allah shi kare mu. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, wai shi ɗan kasuwa ne kuma bai yi aure ba, amma yana da wadda zai aura. Yana da bukata wajen Allah, ya yi mafarkin ya zo masallaci yana yin alwala, amma yana idar da alwalar sai aka sallami sallah. Bai yi sallah ba kenan. To ga alama ba, ko bai samu jam'in ba. Ya ce wannan sallar da ya ga ana yi, ya ce yana idar da alwala an sallame. Don haka magana ta riga ta ƙare. Ya dai alwala ya cika, amma dai bai bi jam'in nan ba. Allahu akbar. To su malaman fasara mafalki ta alwala wani lokaci tana nuna samun natsuwa ga wanda a cikin tashi hankali ya mafalkin gashi yana alwala. Shi ko ya faɗi matsayin shi, ya ce yana da bukata. To wajen malaman fasara mafalki wanda yake da bukata ya yi mafalki yana alwala, to cikar bukatar ne, ma'ana biyan bukatar ne za ta yi. Bukatar shi za ta biya. Na'am. To Allah ya sa haka. Wannan yake ce assalamu alaikum malam, muna godiya. Yace ni kuma ina da aure, sai na yi mafalkin soyayyen kifi, kuma shekara ta 3 da aure ban taɓa haihuwa ba, sai dai bari. Muna godiya malam, so 2 ina yin mafalkin malam. Mace ko namiji? Ga alama mace ce wannan, tunda dai ta ce ba taɓa haihuwa ba. To gaskiya shi soyayyen kifi bushara ne. Mun san can cikin karatu da muka yi na fassarar mafalki da kisoshi da suka tuzgo cikin alkur'ani, annabi Musa alaihi salam ya yi tafiya tare da ɗan uwan shi wanda yake zuwa ga wani ƙarin karatu, ya tahiyya kos ne wajen Hadiru alaihi salam, wanda kuma ubangiji ya ba shi sharaɗi, ya ba annabi Musa sharaɗi cewa ya samu kifi ya soya. Nau'in kifin shi na akwai shi har yanzu. To idan ya soya wannan kifi ya tafi da shi duk inda kifin ne ya zama mai rai, to nan ne wanda zai ɗauka wannan karatun gare shi Hadir alaihi salam yake. Ba a yi specifying cewa in ya zo wuri kaza Hadir na nan, ma'ana ba a bambance ba. Ba a bambance ba. Alama shi idan ya ga kihin nan ya zama mai rai, to shi kenan shi ya nuna cewa wanda yake son ya gani nan yake. To malam fasara mafalki suka ce to wani lokaci za a dibi mai mafalkin idan ya ga soyayyen kifi, mi an bukata shi. Ita ta ce tana da ba taɓa haihuwa ba, ta ce ba sai dai bari. To in ba taɓa haihuwa ba ya nuna bukatar ta za ta biya. Domin lokacin da annabi Musa alaihi salam ya abin nan ya bai dan wanda suke tare da shi abokin ta shi Shu'aib ne nuna, ya ce ina kifi ina abincin su. Sai ce ai ga abin da ya faru da wannan kihin,
bayan mun tsaya wannan dutse. haka sai annabi Musa alaihi salam ya ce haza ma kunna nabgi, ya ce to ai abinda muka bi kenan. na'am To da wannan sai malaman fasara mafalki suka cewa idan wani na da bukata ya mafalkin cewa ga kifi soyayye ina da bukata, to biya ne za ta yi. Domin inda annabi Musa alamar sanin bukata shi ta ta'allaka ga wannan kifin ne, don haka ita yin Allah ya yarda bukatar ta samu haihuwa za ta samu. Allah shi kaddara. Wannan yake cewa ina muku fatan alkhairi daga mai sauraren ku Haji Usman Sabon Geme Madawa Neja. To muna godiya sosai da wannan sako. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, dan Allah fassarar mafalkin addu'a akan dutsen Arfat. Akan Allah ya biya min duka bukatocina da na masu roƙon addu'a a wajena. To kaji shi sakon shi, ina ganin kamar addu'a yake son a bashi wadda zai yi a can saman dutsen Arafat. Ban fahimce shi ba. Abin da ya ce malam, dan Allah fassarar mafalkin addu'a akan dutsen Arafat. Fassarar mafalkin addu'a akan dutsen Arafat yake nan. To Allahu alamu, ga alama dai haka yake ne. Ya nuna kawai mafalkin ne tun da ya ce fassarar mafalkin ko? Haka. To in mutum mafalkin yana addu'a bisa ga dutsen Arafa, to Arafa tana cikin manasik na ayyukan hajji. Malamin fassarar mafalki wani lokaci in kaga kana aikata ɗaya daga ciki sai su ce aikin hajjin ne za ka tafi. To amma kuma in kana da bukata kuma ita ta hirin jayi sai su ce biyan bukata ne, domin hadisai sun inganta da annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Arafa yana daidai wurin da ake ijaba karba addu'a. don haka mutum ga kai ne wurin da ake ijaba ga addu'a, to kuma yana da addu'ar da yake ana nuna mai ishara ne cewa bukatar shi za ta biya ko kuma amshi wannan addu'ar. Na'am, Allah shi biya muna. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, nayi mafalkin farar tunkiya ta cije ni a hannu amma cizon ba zafi. Ina da aure da yara, ni dan kasuwa ne, ina garin Gombe. To shi kan shi kyautata ga matar shi ya nuna cewa akwai 'yan matsaloli da suke faruwa tsakanin shi da matar shi. Domin tunkiya wajen malaman fassara mafalki ya nuna mace ce, kuma mace wadda take kamamma, sabanin awaki waɗanda suke su an ce waɗanda ka zubar da irlin su ne, in ji malaman fassara mafalki. To ganin ta cije shi yana nuna cewa dai akwai matsala tsakanin shi da matar, sai su shirya. Allah ya sa a shirya. Wanda yake cewa assalamu alaikum, Allah gafarta malam, ni bazawara ce kuma ina yawan mafalkin ina yawaita yin fitsari kuma da yawaita sallah a lokuta daban-daban. Na gode, ku tashi lafiya. To Allah shi kawo mata mijin da za ta aure. To amin. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, barka da aiki, ni ce nake cikin wata damuwa sai na yi mafalkin an ce in karanta suratul yasin. Na fara karantawa sai na falka, don Allah a fassara min mafalki na malam, na gode. To ta karanta ita wannan sura ta roki Allah, domin su malaman fassara mafalki sun ce umarni cikin kwana inda bai saba mu shari'a ba to za a zartashe shi, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka nan. Wani ya ce ya yi mafalki ya sumbunci annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce to ka zo ka sumbunce ni din. To sun ce in bai saba mu shari'a ba abinda an kai umarni sai a zartashe shi. Haka. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, na yi mafalkin wani mutum yana cikin mota sai ya dube ni yana murmushi, sai ya tada hannunsa yana mai sallama a gare ni. Bayan ya tafi sai ga wani ya zo min da ki na mota ya miƙa min kuma na karɓa. Da yake ina da mota wadda nake amfani da ita a gidana, ina famar rigima da matata, shin kowanne mafarkin yana da ma'ana? Yana da ma'ana gare shi, tun da ya ce yana da matsala da matar shi, ya nuna abin ya fi damu ne. To duk abin da ya fi damu kai, idan kai mafalkin an baka makulli ya nuna cewa kuranyewar damuwa ce, amma da ba don akwai damuwa ba, in akwai bukata shi ko ijaba ce. Da kuma shi ganin wannan mutumin wanda yake fari mai farar kama, ya ce mai sifa tufafin shi, ya faɗi tufafin da ya sa
ya faɗi tufafin da shi wanda ya ce dai bai farin faɗi mutum. na'am bai faɗi ko kala wani iri ba, babu kala a ciki. To su malaman fassara mafalki sun ce in ka ga mutum wanda yake baka san shi ba, to yayin gane da sifa mai kyau yana nuna alheri ne. Don annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wata rashin lahiya a Madina, sai aka yi mafalkin wata mace mai sifan mahaukata mai bayayyen kai ta fita cikin kofofin Madina kuma tana hada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to an kai karshen ita wannan rashin lahiyar. Allahu akbar. To shine sai malaman fassara mafalki suka ce in an ga mutum da sifa mai kyau cikin kwana alheri ne, idan an ga sabani haka nan ya nuna shi kuma akasin wannan ne. To Allah shi kare. Wannan yake ce assalamu alaikum malam, ina ma malam barka da zuwa. Malam nayi mafalkin ina karatun suratu Yusuf da kai, sai na kawo gurin wata aya sai na kage, shi ma wani yana gefe yana karatun suratu Yusuf amma yana duba ƙur'ani, sai kawai na tashi amma ban wuce gurin da na kage ba, sai na farka. Na yi wannan mafalkin da azahar, ni ɗan kasuwa ne, bani da aure kuma ina cikin damuwa. Malam gaji mafarkinsa. To shi kan mai kyau ne, albishir ne gare shi sosai. Ya nuna dai yana huskantar kiyayya ga 'yan uwa, domin annabi Yusuf alaihi salam shi a abin da ya faru da shi 'yan uwan shi su sun ka matsa mishi. To shine malaman fassara mafalki suka ce idan mutum mafalki yana karatu suratu Yusuf ko an ka karanta ya ji ko kuma ya gane ta rubuce, yana nuna cewa zai samu kiyayya gehen 'yan uwan shi, amma kuma zai tafi wani gari, Allah zai ɗaukake shi kuma ya samu dukiya mai yawa. Masu saurare kada ku sha'afa, kuna tare da shirin fassarar mafalki a musulunci wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Kuna iya turo sakonnin mafalkayin da kuke yi a ko'ina kuke yi idan dai kuna saurare mu ta wannan lambar waya ta 07063606692 07063606692. Allah ya sa a dace. Malam wannan yake cewa assalamu alaikum, don Allah a fassara min wannan mafalkin nawa. Ni ne ke yawan mafalkin mai girma Alu magatakardawa mako ya watsa kuɗi na samu da yawa. Wata rana kuma yakan bani bandur na kuɗi da hannunsa, kuma ina yawan wannan mafalkin. To ya ce akalla ya kai so 4, kuma ni saurayi ne. Na gode, ku tashi lafiya. To shi ganin mutum wanda an kasan shi bisa ga ainihi wajen malaman fassara mafalki sun tahi galibi sun ce shi ne din. Idan ka ga mutum ka san shi, ka gan shi cikin kwana, to yana nuna shi ne, don waccan kisa ta annabi Adam alaihi salam da Hawwa'u. To amma sai dai su malaman fassara mafalki suka ce wani lokaci yana tahawuli ya canza ba shi ba, idan mu'amalar da aka yi da shi an auna ga wanda ya mu'amalar da shi an ga bai da alaka da yinta. A misali tun da shi watsa kuɗi ne ya ce ana yi haka, don ya samu da yawa, ya samu, to akwai yiwuwa zai watsa kuɗin shi samu. Amma gani ya ba shi kuɗi hakan nan masu yawa, to nan ne malaman fassara mafalki suka ce sai an tantance da yana da hulɗa da wannan wanda ya ga ya ba shi ko bai da. Idan bai da, to sai a bincika cikin yaren shi wani ne yake da hulɗa da shi. Idan yana da hulɗa da wani, to sai a ce ba wancan ne ba mai gidan, yaron shi ne, domin shi ake da sila da shi. Don haka yana nuna cewa inda shi magatakardan yana da hulɗa da shi wanga yaron, kilan ya san shi, to zai ba shi kawo da ya gani ya ba shi kuɗin zai ba shi hakanan. In ko bai san shi ba, kilan shakhsiyan ba da alaka da shi, to in cikin yara ne yana da hulɗa da wani, to wannan yaron nashi ne, shi zai ba shi waɗannan kuɗin. To a zura ido. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, barka da aiki. Malam nayi mafalki guda biyu. Na farko nayi mafalkin wani jigon siyasa a wannan jihar ya ban shayi da madara. Na biyu kuma nayi mafalkin nayi aure amma ban san matar ba, ban taɓa ganin ta ba. Don Allah malam ina son a fassara min wannan mafalkin nawa, wassalam. To duka masu kyau ne. Amma shi na farkon sai in da sharaɗin ya sha, ya ji zaƙin shayin, amma tun da ya ce da madara ne? Shayi ne da madara aka ba shi. To shi kenan.
shi irin wannan duka yana nuna samun kuɗi ne. Shi kuma ganin mace an dan mama arme da ita wadda take majhuliya baka santa ba, to malaman fassara mafalki sun ce ita ma ana bukata a ga sifarta. In baka ce a ce mace ce zaka aure mai dukiya, in kuma faran mace ce sai a ce zaka aure mace daga wani gida babban gida, in kuma duk dai daga yanayinsu. To amma kuma in babu duka waɗannan ba a samu tamyizin ba, to sai a lura da halin aikin da mutum yake yi, sai a ce huskantowar al'amuran duniya ne gare shi, in dan kasuwa ne ko kuma yana harka ta mulki ko aikin gwamnati. Na'am, lamarin da duk ya shahi kuɗi, saboda shi ma mai wannan mafalkin ce ake yi, assalamu alaikum malam, ni yaro ne kuma bani da aure, na yi mafalkin kwamishinan ruwa na Sokoto ya bani naira 500, ni kuma na maida mishi tare da cin mutunci. Ya zubi lashi. To shi kam dole sai an san miya alaƙa shi da shi. Na'am. Ya taɓa hulɗa da shi ko ya san shi, a dole sai an san wannan. To Allah ya sa a dace. Wannan yake ce assalamu alaikum malam, barka da kokari, dan Allah malam ni matar aure ce, mamata ta ce min ta yi mafalkin duk haƙoranta sun zube, dan Allah malam me manufar wannan mafalkin nawa? Mamashi? Mamata. Yau mace ce? To zubiyar haƙura duka gaba ɗaya malaman fassarar mafalki sun ce tsawon rai ne, ma'ana duk tsarin ka waɗanda an kahe ku tare da su sai sun rasu sun baka, haka malaman fassarar mafalki suka tafi a kai. To da fatan za a sha ruwa lahiya. Wani yake ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ilimi, tambaya ta ita ce makwabciyata ke sa ni sussuka sai in ɗebo geronta amma ba ta bani ba. Malam da Allah menene amsa wannan tambaya ta, duk da dai ba fagen tambayoyi na ba. Ba muhalli, ina ganin wani wuri ne suka ta tura tambaya ko? Na'am, ina ganin kamar wani wuri ne saboda malam karatun sun yawa. To za a bata amsa dai ko? To ai ba mu da hurumin amsa ga tambaya ko? To wannan haka yake. Don haka sai ta bibiye malam mai, bari mu karanta sako 2 ko 3 duba da yanayin lokaci yana ta hararar mu. Wannan yake ce assalamu alaikum malam, ni ce na yi mafalkin yana kwanci zauren gidansu sai ya ga zakaru guda 3 za su caccaka ta, sai na ɗora karatun ayatul kursiyu, ni budurwa ce ina karanta suwa islamiyya, sako daga wance dama dai ba a waɗansu suna. To ya nuna cewa tana da rashin lafiya iska, amma kuma Allah zai ba ta lafiya ta hanyar ta lazimci karatun ita ayatul kursiyun. Yadda akan ba don ta faɗi cewa akwai zakaru ta ga suna so su yi mata wani abu ta karanta ta, da sai a ce samun ijaba ne ko kuma samun ɗaukaka ne, domin ayatul kursiyu tana da sunayen da ake tsammanin ismullahi al'azam ne. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma wani cewa ita ayatul kursi ya tambaye shi ya ce ka san abin da aya da tafi girma ga ɗan adam, sai ya ce ayatul kursi. Don haka yana nuna shi ko samun girma da ɗaukaka ga mutum, amma dai ita kam ya nuna akwai rashin lahiya, amma dai za ta jin dama. To Allah ubangiji ya sauwaka. Sakonmu na ƙarshe malam yake cewa wannan assalamu alaikum malam, barka da yini, barka da aiki. Dan uwana ya yi mafalkin ina huɗubar juma'a ta turanci da hausa, ni ɗalibi ne ba ni da aure. To in ɗalibi ne irin misali mataki na jami'a ko kuma higher institution wadda an ka san ana ƙungiyoyi na harkar ɗalibai ko kuma ana wasu harkoki na kwaikwayo na siyasa, to zai samu wannan, domin huɗuba da larabci yana nuna dai a yi adiresin mutane kawai. To don haka yana nuna cewa kila akwai yiwuwar zai samu wani mukami ko kuma zai shiga cikin wani tsari wanda za a yi irin wannan. Na'am, tuma da Allah ya kyauta. Masu saurare duba da yanayin lokaci, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin na fassarar mafalki a musulunci. Jinjina ta musamman gare ku masu saurare da kuke ta kokarin turo sakonninku, kuma malam yana fassara muku. Za ku ci gaba da turo sakonnin naku a lambar wayan nan da aka saba ta 070 63606692 07063606692.
60669 ba kira ba a turo sako. Yanzu kam a madadin Malam Aliyu Yakubu Gobira da muka kasance tare da shi, Malam Allah shi kara lafiya da nisan kwana. Da ma hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Sokoto da kuma bawan Allah da ke taimakawa ga wannan shirin. Sunana Bashar Muhammad Dange da na ja akalar gabatar da shirin a wannan ranar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.